Bashir Suleiman Garba Hajara amarya. Sarkin da ya yi sammai ka sai Ubangiji na, Allah ka bani sa'a yau zan yi baituka na, aure na so da kauna. Bashir Suleiman Garba yau ya zama ango, Hajara kukawa ka rage ta zama amarya. Al'amari na so da kauna ya hukunta, Ubangiji shi ne ya hada su sai zumunta. Bashir Suleiman Garba Rabbi ya hukunta, a yanzu ya zamo angon Hajara kukawa, dangi suna ta murna. Bashir Suleiman Garba mun ga kayi dace, ka samu jarumar kirki ya ce ta gaske, haɗin Ubangiji ne aiko kun yi dace. Ga Hajara amaryar kakar ka sanya wasa, kwayo riko na soyayya tun daga ta gaka. Hajara ina murna. Hajara amarya na dawo gare ki, kowa yana ta begenki ya ce ta kirki, dangi da har kawayenki duk suna yabanki, yau riko na soyayya tun daga shiga ki. Bashir Suleiman Garba ya zama an banki. Bashir Suleiman Garba dole zan yaba ka, dan manya a gidan manya ina yaba ka, halinka babu mai kushewa babu shakka. Hajara kina murna kin ga kin yi dace, Bashir Suleiman Garba ya zama an banki. Na gado kawaye da abokanai da murna, na ga har iyaye su ma suna ta murna, kannan amarya sun zo da murna, kanne da ango su ma suna ta murna, ni Ahmed Gashuwa na zo da murna, ku yi zama na soyayya kar ku sanya wasa. Sama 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 sama. Kawayen amarya sunan ku zan kidaya, na ga babu sho ita ma ta zo da murna, ga Halima Muhammad ta zo da murna, ga Nafisa Usman da wana tana ta murna, Fatima Haruna Kayaje ta yi murna, Sadiya Umar Musa ta zo da murna, Maryam Kadugun ta zo da murna, ga Hadiza Nasir ta zo da murna, Hauwa Gagaro ita ma ta zo da murna, Fatima Tado ta zo da murna, Aisha Bako ta zo da murna, ga Khadija Idris Danga ta yi murna, ga Amina Adamu Hamza ta yi murna, Antin Kano ita ma ta zo da murna, Fatima Ahmad ita ma ta yi murna, Adama Haruna Kayaji ta yi murna, ga Mariya ita ma ta zo da murna, Bebin Kakama ta zo da murna, Khadija Zikros ta zo da murna, Ummul Kulsum ita ma ta zo da murna, Ummi Mankas ita ma